Ba komai ne ya sa 'yan ta'addan ƙasa Najeriya suke ci gaba da aiwatar da ta'addanci ba in banda taɓarɓarewar tsaro a cikin ƙasa Najeriya tare da goyon bayan waɗansu manya daga cikin ƙasar Najeriya, wanda waɗansu suke zargin haka a dangane da ta'addancin 'yan ta'addan ƙasa Najeriya, wanda waɗansu mutanen suke ganin cewa duk taɓarɓarewar tsaro a cikin ƙasa Najeriya ya samo asali ne daga su kansu shugabannin ƙasa Najeriya da suke goyon bayan 'yan ta'adda wasu daga cikinsu. To menene amfanin wannan magana da su kansu al'umma suke yi in bashin wasu dalilai da suka bayyana? To kafin dai mu je cikin labarin tsinin gadangalan da jin dalilan da yasa al'umma suke ganin cewa ya kamata a ce gwamnatin ƙasa Najeriya ita da kanta ta kawo ƙarshen ta'addanci tare da nuna gazawarta a dangane da kawo ƙarshen ta'addancin da har yanzu ba a yi ba. Fara biyo mu da subscribers, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Hakika a yanzu haka dai an shiga wasu wasi a dangane da al'amarin ta'addanci a cikin ƙasa Najeriya, wanda waɗansu mutanen suke ganin jami'an tsaron ƙasa Najeriya su ne wa'anda suka zama kanwa uwar gamin haddasa dukkanin wani abu da yake faruwa a dangane da al'amarin da ya shafi ta'addancin tsaron ƙasa Najeriya, wanda ake ganin cewa irin su Bello Turji hakika ba shi da amfanin a ce a yau sun ci gaba da rayuwa a cikin ƙasar ta Najeriya, ba don komai ba sai don yanayin yadda Bello Turji ya kasance barazana ga cikin al'umma. To amma menene abin da ya yi sanadiyar fara ta'addancin Bello Turji a cikin ƙasar ta Najeriya? Bello Turji dai ya fara ta'addancinsa ne tun tare da yaƙinin ganin cewa akan daidai yake, wanda kuma gwamnatin ƙasar Najeriya ta ki kautar da shi akan yaƙinin nasa, da har kullum Bello Turji yake ta'addanci ba tare da ragawa al'ummar da suke a cikin ƙasar ta Najeriya ba, yake kuma nuna ganin cewa a daidai din yake. Wannan ganin daidai din da Bello Turji yake a kai ita ce daidai din da yanzu haka ta zamo rashin daidai ga iyalan waɗansu waɗanda suka rasa rayukansu, wanda ita gwamnatin ƙasar Najeriya ba ta ɗauki mataki ba tun lokacin da Bello Turji ya fara ta'addancinsa. Lokacin ba wannan gwamnati ba ce a kai, amma a yanzu wannan ta'addanci ya zo ya riga ya riski wannan gwamnati, wanda a waɗannan lokuta waɗansu mutanen suka dinga ganin cewa akwai sa hannun gwamnatin ƙasar Najeriya a dangane da al'amarin ta'addancin, yanayin da aka kasa shawo kan ta'addancin, wanda a daidai wannan lokaci su Bello Turji suka fara fitowa da bidiyoyinsu na izayar da mutane tare da nuna wa duniya cewa babu laifin gwamnati a dangane ko kaɗan da abin da yake faruwa, duba da cewar idan da laifin gwamnati ita da kanta gwamnatin ƙasar Najeriya ai an san cewa ba wani daɗewa ta ba. Menene abin da ya sa ta'addancin yake tafiya da gwamnatoci? Idan da a ce gwamnatin Bola Ahmad Tinubu laifinta ne a dangane da maganar tsaron Najeriya, me yasa lokacin Buhari ake ta'addancin? Idan da a ce lokacin Buhari a dangane da akwai laifinta a dangane da maganar ta'addanci, me yasa lokacin Goodluck suka fara ɗan yin ta'addancin sama-sama? Lallai sun tabbatar da cewa babu wani magana da za a yi cewa wai akwai laifin gwamnati, kawai su suna ta'addancin su ne saboda an zalunce su. Idan da ba a zalunce su ba da babu abin da zai sa su fara ta'addancin. Kuma dai zaluncin da su kansu 'yan bindiga suke bayyanawa a kullum idan suna so su yi bayani akan cewa an zalunce su shine dai wanda suke ganin cewa an kashe masu mutane da dama, bayan illata masu mutane su ma kuma an kashe masu al'ummar Fulani, sannan kuma 'yan sa kai su ne wa'anda aka assasa suka aiwatar masu da wa'annan abubuwa. Wannan laifuka da aka yi masu suna ɗaya daga cikin abin da ya sa ba za su manta da gwamnatin ƙasar Najeriya ba, sannan kuma su ma za su ga cewa sun ɗauki fansa a dangane da al'ummar da suke rayuwa a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda har gobe akan haka su Bello Turji suke, kuma akan wannan ƙuduri nasu da kuma wannan makasudi nasu shine abin da yake ta'assasa ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda kuma suke ganin cewa lokacin yin nadamar su ba yanzu ba, wanda suke ganin cewa idan dai har gwamnatin ƙasar Najeriya tana so su yi nadama to fa lallai babu shakka ita ma sai ta lalata dukkanin kurakuran da ta yi a bangaren basu tsaro da ta yi, wato dai su al'ummar Fulani a bangaren yanayin yadda ba ta ɗauki wani tsaro ta basu na musamman ba, wato dai ba ta ɗauki wani tsaro mai zaman kanshi ta basu ba, da suka ce wannan shine ginshikin lalacewar dukkanin wani farin ciki da kuma al'ummar Najeriya ake sa ran cewa za ta yi shi a yau, da suka ce da an ɗauki wani tsaro mai zaman kanshi an basu falalle babu shakka su ma da ba za su lalata dukkanin wani farin ciki na al'ummar ƙasa Najeriya ba. Wannan shine dalilin da su kansu Bello Turji 'yan ta'addan ƙasa Najeriya suke yi, kuma shine ikirarin su. To ba mu san dai a yanzu haka ko gwamnatin ƙasar Najeriya za ta ji kiran su kansu su Bello Turji ba a dangane da wannan lamari da suke ganin cewa shine sanadiyar fara yin ta'addancin nasu a cikin ƙasar ta Najeriya. Shin Bello Turji zai samu a ita kanta
hakan da yake yi a ce rijiyar ta cimma ruwa ko kuma dai ba za ta cimma ruwa ba. Shin za a duba irin ƙudurin da yake da shi a dangane da al'amarin da ya shafi ta'addanci da kuma irin zaluncin da yake cewa an mai, ko kuma dai ba za a duba ba? Wannan shine dai abin da mu ma yanzu haka muke so mu duba mu gani. Shin Bello Turji Kacalla gaske yake an zalunce shi ko kuma dai ba a zalunce shi ba? Masauraran mu na yau da kullum sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking domin ci gaba da kawo muku labaran a koda yaushe da zarar mun dora. Mun gode.